assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Hal yanzu muna a farfajiyar nan na majalisar sarakunan Zango inda suke haduwa domin tattauna kan makomar wannan majalisa. To yau mun zo ne domin bibiyar aikin nasu da dai sauransu. Kuma a tare da ni shine wato Dr. Sheikh Lamido Sheikh wanda ya kasance PRO na Council Zango Chiefs. Saboda akwai wasu bayanai da ya fito a yanar gizo kana kuma da kafafen yada labarai wanda yake bukatar mu ji daga gare su. Barkanmu da warhaka. Barka ka dai. To kwanakin bayan nan wasu bayanai sun fito akan yanayi yadda kuke daukan basarake da tabbatar da shi a maimakon bibiyar wasu tsari kamar yadda ake ikirarin cewa akwai tsari na masu ƙasa da ya kamata su ne ya kamata su yi wani abu amma kun ɗau wannan aikin kuna yi. To sai in tambaye ka, ya kuke tabbatar da basarake ko ya kuke ɗaukan sarki domin zama mamba na council da kuma tsarinmu na zamantakewa? Ai in ana dara fidda uwa yake, kuma ka san waiwaye adon tafiya, wanda duk ya manta da mafari ba zai saka tabarma ba. Ba wani abin da muke yi sai abubuwan da muka gada daga kaka da kakanni. Sarauta dai an yadda Allah ke bayarwa, sai Allah ya baka sannan mutane su zaɓe ka. Yadda tun asalin yadda ake ɗaukan sarauta haka muke ɗauka har yanzu. Duk wani basarake da kaga an ɗauke shi sarki, to she mutanensa sun tsaye da shawara sun ce kai shugabance mu, kai muke son ka zama shugabanmu. To an har mutanen da ke tare da shi suka yarda shi ya zama shugabansu, to nan ne shi ya ɗauko da shi da mutanensa su tazo su zo wurin kowaye ya mai unguwa ko sarkin zangon yanki. To in suka zo shi su introduce ɗinsa su ce wane shi ne muka yarda ya zama shugabanmu. To sarakunanmu na zango kuma mataki-mataki ne. In na ce mataki-mataki abinda nake nufi shine akwai sarakuna waɗanda suka riga suka taka kara suka karya, suna da hurumi su naɗa sarautan an yaddar musu. Akwai wasu sarakunan kuma ka sani suna a matsayin dakatai da sauransu, amma mutane su za su ɗauke ka sarki, su yadda ka shugabance su, sannan ka zo wurinmu, sannan mu kuma waɗanda muka zama sarakuna mu yadda a naɗa ka. To kenan a tsarin tafiya kuna da wani ƙarfi wanda yake a gargajiyance kuke kula da lamarin masarautu. To ina wannan ƙarfin yake? To a wani lokaci ku zantar da wannan iko da yake hannunku a matsayinku na majalisa na sarakunan Zango? A gargajiyance shine na nuna maka ai mataki-mataki ne sarautar. A gargajiyance mu ɗauka yanzu alal misali kamar ni haka da sauran sarakuna, idan ka zo mutanenka suka ɗauke ka sarauta aka yadda haka, ka zo ka nuna mini, in na amince da kai har na yadda har aka yi bukin ko bukin ma sai in kira masu ƙasa waɗanda suke da ƙasar, waɗanda su kuma ke gaba da ni. Wato a nan ana nufin ankarawa kenan, misali kamar masu ankara. Ankarawa suke da ankara, ka gane, ko an rena kaza ba za a ci shi da fiffikensa ba. Ka gane, in ka bi an bi ka, in ka mutunta na gaba da kai shi kuma kai kuma mutunta ka. Yasa wannan ajiyayye ne. Dole ne sarkin Zango masu ƙasa ankara suka yarda da shi sannan ya zama sarkin Zango, don suke da ƙasa ya duba musu wuri. To in wani ya zo wurinsa, to shi ya zo mutunta shi ya komi da komi, ya yadda ya amince da komi da komi. Au a naɗa shi, au lokacin da zai naɗa ya kira ankarawa su zo su zauna da shi da su duka su naɗa mai shi, ko kuwa yana da iko hurumi tun da su riga sun ba shi ya naɗa ya kawo ya ɗauke ka ya je nuna musu ya ce ga wanda yanzu daga yanzu shine sarkin kaza ko sarkin kaza ko sarkin kaza. To ina ga a ce ankarawan dan kansu suka yi naɗin suka zo suka ɗora wa
mai wannan yanki ko basarakin wannan anguwa, shin an kuskura ko dai ya lamari? A iyakacin sani na tun da na tashi cikin sarauta ban ga inda ankarawa da kansu suka yi naɗin ba, da su ake naɗin. Yana yiwuwa ga shi zaune ga sarakunan hausawa ko sarakunan zango suna zaune da shi da su naɗa. To present kasancewan wannan sarkin ankarawa wurin ya ƙara wa abin sha'awa, haka kuma kasancewan sarakunan zango a wurin ya ƙara wa abin sha. Amma haka kurin ban ga inda wani basarake na ankarawa ya naɗa sarki ya zo ya kawo ya nuna wa mutane ce shi ya naɗa ba tare da mutanen gari, ban taba gani ba. Kenan ko da akwai waɗanda suke wannan ikirari irin wani bayani haka da cewa su masu ƙasa su ya kamata su yi su ɗora muku, ba lalle wanda aka bashi damar kulawa wannan yankin shi yayi ya nuna ba. Na ga taba jin wani ba ankare ya ce maka su suke ɗaukan sarakuna sannan kuma su zo su kawo su ce wani ba an kare ne koko ina ka samu wannan labari? Kenan wannan abin ka samu labari kamar haka ne? Na mun samu labari ga wani da za mu yi ambata suna ba. Kila Hausa, listen, kaga Hausa ba dabo bane. Ka fahimci cewa idan kana Hausa koko mutum yana maka Hausa, ya kai ya ɗauki kafa ya koma da shurin kai, ya ɗauki kai ya koma da shi, she ya faɗi magana ka dubi haka yake nufi. Amma ni na yi imani duk sarakuna Ankara kakab ɗinsu dukkan su da iyayensu muka fara wannan abu haka kawai ba an kare mai ƙasa bai zuwa ya naɗa ka ya ce ya naɗa ka ka je ka duba wuri guda, a sai da mutanenka da mutanensu. A gargajiyance da kuma zamani akwai cewa baƙo yakan iya zamo sarki a cikin tafiyan da muke na Ankara, domin Ankara kullum budewa take, kan samu ba lalle haifafan gari bane ya zo ne, amma saboda yanayinsa da kuma tabi'ansa sai kaga an ce kai ka je ka wakilce mu a wannan guri. Akwai hakan musamman ma ga al'ummar Zango? Abin da ake nufi ƙwarya ta bi ƙwarya, akushi ta bi akushi, ka gane ai. Kuma hakan ce in ka wanke hannunka da kyau ko da shi ka ci abinci da manya. To waɗannan abubuwa da kake tambaya kana nufin cewa yanzu ni ne ba Fulatani, shi na zo nan Ghana, ina nan dole Fulani zan shugabanta ai. In ni ba Haushe ne ai Fulani zan shugabanta, Hausa zan shugabanta. In ni ba Zabar mai ne Zabar ma zan shugabanta. Ai ban zuwa shugabanci Ankarawa. Ko ka hana sabin nan in ka je ya zo dole kai ka zama shugaban Hausawa, kai ka zama shugaban Ankarawa, kai ka zama shugaban Fulani, kai ka zama Busanga, duka kai ka zama. Amma ai ba yiwa kai ba Haushe ka ce yanzu kai shugaban Ankarawa ne, ko ka ce kai Fulani ne kai shugaban Ankarawa ne. Ai ana da rafid da uwa yake malam. Akwai sako na musamman a matsayinka na PRO mai hulɗa na jama'a na wannan majalisar sarakunan Zango da aka isar akan waɗanda ba su fahimci yanayin aikin naku ba matsayinku na majalisa, da yake akan yin wasu bayanai ba lalle yadda ake tafiyar da al'amari. Akwai wani sako na musamman da aka fitar? To sako da zan gaya yanzu dai alharkokin sarauta kowa ya tashi na so ya zama sarki, kuma gaskiya ana yawan soki burutsu, ka gani. To waɗannan soki burutsu da kwamacala da ake cikin al'amuran sarauta shi ke kawo waɗannan saci faɗi da ƙananan maganganu. Abin akwai tsari nan council, Greater Accra Council of Zango Chiefs da National Council of Zango Chiefs, muna da tsari, muna da constitution. Constitution ɗinmu shine duk wanda kaga ya zama sarki, to ya zama sarki ne bayan mutanen shi sun ɗauke shi sarki, sannan masu ƙasa kuma sun yarda da shi, ya zo wurinmu. In ya zo wurinmu muka ga lallai ga abubuwan da ke nuna cewa ba fitina ba tashin hankali a sarautarsa, sannan mu karɓe shi. Kaga mu ba mu zuwa Sabon Zango ko mu je Anya ko mu je mu ce mun naɗa sarki, a'a. Mu ana kawo mu ne mu sanya wa sarautan albarka, shine mu grace abin da tura ke cewa mu bara komai yayi shawa. Kuma har ka samu ka kawo mana waɗannan takardunka shaidunka ga mutanen ka na tare da kai,
shugaban sarkin zango na tare da kai, masu ƙasa na tare da kai, shi kan falilahi alhamdu. Da irin waɗannan abubuwa kake samun mu taso mu zo a wuri muna zaune mu duka a naɗa ka. Shawaran da zan baiwa mutane shine don Allah duk mutumin da ke son ya zama shugaba, sarki, sarauta, yadda ake yi kenan, ka yi ƙoƙari mutanenka su ɗauke ka su yadda da kai da mutanenka ku je wurin masu gari. In kuka je wurin masu gari suka yadda su shaida lalle an kawo ka kai sarki gabansu ne bayan mutanen da kake tare da su sun yarda da kai. Daga nan kuma shi kenan in shi wannan sarki yana da wani gabansa to shi kuma ya ɗauke ka ya kai ka wurin wanda ke gabansa. To bayan wannan mu council nan da irin waɗannan abubuwa muke dogara muna kana zama ko ka iya ka zama member na Greater Accra Council of Zango Chiefs har ka kai ga national ka kai ga national. Na gode sosai. To ni ma na gode. To ƙarshen tattaunawar mu kenan tare da Dr. Sheikh Lamido Sheikh. Sunana Abdullah Shamun Bako. Mu tare ku lafiya. Assalamu alaikum. Hafiz TV, unique every day.